أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا ديوان مولانا الشيخ الحاج إبراهيم ياس رضي الله عنه mai suna Salatu Shujuni fi madhin Nabiyil Ma'mun sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi harfu sini inda Maulana yake cewa malal qalba hubbul mustafa wa tanafusi madad dari fi waslihi wa huwa mujalis. Hubbul mustafa sallallahu alaihi wa sallama shehu yace kaga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama malal qalba ta cika zuciyata. Soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika zuciya ta babu wani waje da ya rage illa face soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika wannan waje. Wa tanafusi sannan kaga abinda nake nema kullum yasa nake gogayya da rijalu, nake gogayya da manyan mazaje. In dai ka ganni ana gogayya da ni to matuƙar zamani ka ganni ana gogayya da ni to fi wasli ne ina cikin neman saduwa da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ganni ana gogayya da ni to ana gogayya da ni ne saboda neman saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan kam zan yi gogayya da kowa. wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi ghiratin mimman yarumu muhammada walakinnani jallaitu qabla sibaqi wa huwa mujalisi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato wanda nake tare da shi, nake zama da shi a koda yaushe. Ina zama da shi cikin soyayya, ina zama da shi cikin begensa da yabansa sallallahu alaihi wasallama. A koda yaushe ka ganni to ina tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ina tare da shi cikin ambatansa, ina tare da shi cikin yabansa, ina tare da shi cikin ƙaunarsa. Dukkan lokuta na tare da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne tatawwaftu fil afaqi taliba waslihi wa shadda iqtirabi wal amin mu'anis. Saboda haka ne yasa tatawwaftu fil afaqi nayi kewaye a cikin sasannin duniya taliba waslihi ina neman saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ni a cikin masu masa hidima ya sa ni a ciki. Ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ni a cikin wato wa'inda suka nufe shi ya kuma bani rabo mai girma a cikin abubuwan da ya saba bayarwa na kyauta sallallahu alaihi wasallam. Taliba wasli wa shadda iqtirabi sai dai kuma ga wato baƙuntana na fita na bar gida, na fita na bar kowa, gashi baƙuntana yayi tsanani saboda ban samu abin da nake so ba. Baƙuntana yayi tsayi saboda ban samu abin da nake so ba. Wal aminu mu'anisi sai dai kuma duk da cewa baƙuntan nawa yayi tsanani, duk da cewa baƙuntan nawa yayi tsayi, amma idan na tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda yake ɗebe min kewa a cikin wannan lokaci, shikenan sai hankali na ya kwanta. Shehu yace falaysa raja'i fi tamami wasalihi qawiyan wa inni lastu anhu biya'is. Sai dai cewa ga bakuntana yayi tsayi, yayi tsanani, kuma duk da kasancewa na haka amma raja'i kwaɗayina fi tamami wasalihi a cikin cikan samun saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa qawiyya. Ba fa abu bane wanda yake ina da tabbacin cewa zan samu wannan neman da nake. Amma wa inni anhu lastu biya'is. Sai dai cewa kuma ni ban cire tsammanin cewa zan samu ba. Ban cire tsammani, zan ci gaba da nema duk da tsanani da wahala da wato tsananin da nake fuskanta, amma zan ci gaba da nema har sai na samu cikan burina, na samu saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب بدور الحنادس. tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alin da alayensa wa ashabin da sahabbansa wanda su ne budurul hanadis, wanda su ne wato watanni masu cikakken haske a lokacin duhu mai tsanani, lokacin da dare ya yi duhu, to su ne fitilu, su ne watanni masu haske da za su haska wannan wato duhu. Harfu shin yace sifarun ma'al hadi lidhalika la nakhsha hawanan wa zulman wa jawran wala batsha. Sifarun ma'al hadi, shau yace mu dinnan matafiya ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tafiya ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lidhalika la nakhsha hawana, saboda haka ne ya zamanto ba ma tsoron wato hawanan, ba ma tsoron wulakancin mai wulakanci. Duk wanda yake tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai ji tsoron wulakanci ba, ba zai ji tsoron tozarci ba. Wa zulman wala zulman, sannan ba ma tsoron zaluncin mai zalunci. Wa jawran, ba ma tsoron cutarwan mai cutarwa. Wala batsha, ba ma tsoron kamun mai kamu. Radiyallahu ta'ala. Wato mu dinnan matafiya ne, kuma a wannan tafiyar tamu jagoranmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kasancewan mu matafiya, kasancewan jagoranmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lidhalika la nakhsha hawana, sabila da haka ne wato ba ma tsoron hawanan, ba ma tsoron wulakanci, wala zulman, ba ma tsoron zalunci, wa jawran, ba ma tsoron cutarwan mai cutarwa, wala batsha, ba ma tsoron kamun mai kamu. Tunda shugaban tafiyanmu, jagoranmu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani mai cutarwa ya je ya cutarwarsa in zai iya, duk wani mai kamu ya je ya kamunsa in zai iya, duk wani mai zalunci ya je ya zaluncinsa in zai iya. Mu dai muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Allah ya yi alƙawarin kare shi. In ko Allah ya yi alƙawarin kare shi, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai bar wa'inda suke tare da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Ukhatibuhu bil madhi wa huwa mu'anisi aw mu'annisi wa hina safa al mahi fama darra man ghasha. Ukhatibuhu, ina magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil madhi, ta hanyar yabansa sallallahu alaihi wasallam, ina magana da shi ina mai rera yabansa, ina mai tsara yabansa sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa mu'annisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai ɗibe min kewa, ko kuma wannan yaban nawa shine wanda yake ɗebe min kewa a lokacin da nake cikin shauƙin soyayya, a lokacin da nake cikin wato tsananin shauƙi da bege na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine, ko kuma wannan yaban nawa da nake yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato yake ɗibe min kewa. Wa hina safa al-mahi fama darra man ghasha, ni kun ganni nan duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka gare ni, duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wato, ko kuma soyayyarsa ta zama ta tsarkaka gare ni, fama darra man ghasha, duk wanda zai mun algus a cikin soyayyarsa, duk wanda zai mun algus a cikin mu'amalarsa, matukan mu'amalata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama safiya, to duk wanda zai yi algushinsa a cikin wato mu'amalarsa da ni ko soyayyarsa da ni, ya je ya tayi ba ruwana da shi, ya je ya tayi ban damu ba, tunda dai abin da nake so na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga ta tsarku gare ni, shikenan. Nabiyyun alaihi qablu sallam musalliman ilahul baraya wa huwa min hubbihi insha. Nabiyyun, ka san waye wannan annabin da nake magana a kansa kuwa sallallahu alaihi wasallama?
ka san girman wannan annabin da nake magana a kansa? To bari in gaya maka shi. Wannan shine nabiyun, wani irin annabi ne wanda har yau har gobe har jibi ba a san shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ilahul baraya, ubangijin talikai Allah maɗaukakin sarki, wato salla musalliman alaihi qablu, wanda shine fa Allah subhanahu wata'ala da kansa yayi salati da taslimi a gare shi tun kuma har yau har gobe har jibi yana yi. Wannan fa shine annabin da nake magana akan sa, inji Shehu radiyallahu ta'ala. Ka san girman wannan kuwa? To shine wanda Allah subhanahu wata'ala yayi salati da taslimi a gare shi tuntuni kuma bai gushe ba har yanzu yana yi. Kuma yayi umarni da mala'iku su yi, yayi umarni da masu imani su yi. Yace inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi bi sighatil mudari'. Har yanzu tuntuni Allah subhanahu wataala yana salati ga manzon Allah, mala'ikun Allah subhanahu wataala suna salati ga manzon Allah tuntuni kuma bai gushe ba har yanzu Allah subhanahu wataala kullu lahzatin yana yi, mala'iku suna yi. Saboda haka kuma ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi, ku yi salati a gare shi wa sallimu taslima. To wannan fa shine annabin da nake magana a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa min hubbihi insha, saboda me yasa Allah subhanahu wataala yayi salati ko yake salati a gare shi da taslimi a gare shi sallallahu alaihi wasallam? Ai saboda tsananin soyayya ne a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya farar da salati ya kuma yi umarni da ayi salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam, saboda so da Allah subhanahu wataala yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani yazo ya ce maka wai duk a cikin alqur'ani babu inda Allah subhanahu wataala yayi umarni da a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana. To wannan zancen asali ma me zai amfanar ka da shi? Me zai amfane ka da shi? In dai ba dai so ake kawai a taɓa, dole sai an ga wato an ƙwarzani daraja da kima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To me wannan zance zai amfane mu da shi? Wanda suke gabanka suke jin karatu, me wannan zance zai amfane su da shi? Babu abin da wannan zance zai amfani wanda suke sauraron ka. Saboda haka roƙo a nan wajen, muna roƙo dan Allah dan annabi, duk wanda yake son cin mutunci, yake son zagi, yake son ya taɓa martaban wasu, to dan Allah dan annabi, muna da iyaye, muna da kakanni, muna da malamai, muna da shehunnai, muna da manya-manyan jigajigai, dan Allah dan annabi mun ba da su kyauta. Duk wanda yake so ya zage su sarran shi, ya ci mutuncin su sarran shi yanda yake so, in dai yayi mana alƙawarin zai kyale mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa shi ba, ba zai taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba zai jingina wa manzon Allah duk wani abu da bai dace da shi ba, to mun ba shi ga kyauta nan, da iyaye nan da kakanni da manya-manyan shehunnai da manya-manyan waliyai da manya-manyan bayin Allah, mun ba da irdun su kyauta fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai ka san zaka kyale mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka daina taɓa shi, a daina wato ƙwarzanan mutuncinsa sallallahu alaihi wasallama, to ga sunan mun baka su kyauta, ka zaga san ranka yanda kake so, ka ci mutuncinsu san ranka yanda kake so, in dai zaka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah jama'a mu kula.
saboda haka, saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah subhanahu wataala ya farar da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatullahi thumma salamu madad dahri inshadi li Ahmad wal insha. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inshadi, kaga rera yabona, wal insha, da kuma farar da yabona, wato in tsara yabon sannan kuma in rera shi madaddari, wato tsawon zamani na, li Ahmada, ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kawai shine. alaihi ma al-ali al-kiram wa sahbihi akunu khadiman abidan aliman akhsha. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Dalilin wannan salati, akunu khadiman, in zama hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abidan, in zama mai yawan bauta ga Allah subhanahu wataala dalilin albarkan wannan salati, aliman, in zama kuma gwarzon malami mai aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya azurta shi da shi na ilimi, sannan akhsha, in zamanto ina da tsoron Allah cikakke a cikin tafiyan addinin musulunci. Amin ya rabbal alamin wa iyana jami'a. Harfu sadi. Tamamul ataya wal mawahibi lan tuhsa, bulughu risalati shafi'i ila al-aqsa. Shi yace tamamul ataya, kaga wato cikon baye-baye, wal mawahibu, da kuma cikon kyaututtuka, allati lan tuhsa, wanda ba za ta ƙidayu ba ga mai ƙidaya in yace zai ƙidaya ta, shine bulughu risalati shafi'i ila al-aqsa. Isar wato saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai ceto, ila al-aqsa, zuwa can nesa inda bata isa ba, zuwa ƙarshen inda ta isa. Wato abinda shehu yake cewa nan shine, babu wani kyauta da Allah subhanahu wataala ya bawa al'umma, ya bawa halitta, irin isowar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa inda ya kai matuƙan nisa. Ya fara daga jaziratul Arab, ya kewaye sassanin duniya gaba ɗaya har ya iso mu Afirka. To wannan shine tamamul ataya, shine tamamul mawahib, shine cikan wato baye-baye, shine cikan kyaututtuka wanda Allah subhanahu wataala yayi wa halitta. Fa arshadana lil mustafa wa widadihi wa nadhkuruhu shauqan ilayhi bila ihsa. Fa arshadana, sabila da haka ne sai Allah subhanahu wataala arshadana, ya shiryar da mu lil mustafa, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa widadihi, da kuma soyayyarsa. Wa nadhkuruhu, sai muka kasance muna ambatansa sallallahu alaihi wasallam, shauqan ilai, saboda shauƙantuwa da bege da soyayya zuwa gare shi, bila ihsa, ba tare da kididdigawa ba. Nabiyal huda khairal wara shafi'al bara, faminka nawalul kulli man amma aw khassa. Nabiyal huda, ya nabiyal huda, ya annabi shiriya sallallahu alaihi wasallam. Khairal wara, ya mafificin halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shafi'al bara, ya mai ceton halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawalul kulli, kaga kyaututtuka da baye-baye na dukkan wanda ya samu kyauta, na dukkan wanda ya samu wato baiwa, faminka, daga wajenka ne sallallahu alaihi wasallam. Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah subhanahu wataala shine mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabo. So da haka duk wani wanda ya samu rabo, duk wani wanda ya samu baiwa daga Allah subhanahu wataala ta zo, amma kuma ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mai rabawa, shine mai rabawa. Saboda haka faminka nawalul kulli,
kyautan dukkan wanda ya samu kyauta daga wajen ka ne sallallahu alaihi wasallama. Su kuma wa'inda ake bawa kyauta kala biyu, man amma aw khussa, ko dai kyauta wadda za ta game kowa da kowa, ko kuma kyauta wadda za ta keɓance wasu banda wasu. Kyauta Allah subhanahu wa ta'ala ya bada kyauta, wata kyautan ya bawa dukkan halitta gabaki ɗaya, wata kyautan kuma ya keɓance wasu banda wasu. Saboda haka duk wanda aka bawa kyauta to ya samu wannan kyauta ne dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man amma, sawa'un wannan kyautan wadda ta game kowa da kowa ne, aw khussa aw khassa, ko kuma wato aka keɓe wani ko wasu banda wasu. Wato babu abinda idan ka yi shi Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan ayyuka ne idan aka yi domin shi, idan aka yi ikhlasi a cikin aiki. Amma fa akwai aikin da wallahi ko babu ikhlasi kai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka akan wannan abu, sai ka ga amfanin wannan aikin ko da babu ikhlasi. Menene wannan aikin? Shine hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko babu ikhlasi kai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka kyauta, ya baka sakamako a dalilin wannan. Me yasa? Idan muka duba hatta wanda yake ba musulmi ba, kafiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da wani alkhairin da bai taɓa tsammani ba dalilin soyayyarsa ga manzo Allah, dalilin hidimtawansa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Abu Jahlin, ba musulmi bane, ya mutu ba akan musulunci ba, amma saboda ya taɓa yi wa Allah wani abu guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ji daɗinsa, shine ranan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka yi masa albishir ya ƴanta baiwa. Ni da kai dole mu ittifaqi cewa ai ba yi bane dan Allah, amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya zo cikin hadisi cewa ana khaffafa masa azaba kullun ranar litinin saboda wannan aikin da yi. Saboda ka soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hidima wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da babu ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saka maka akan wannan, bare kuma ka hada da ikhlasi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka azurta mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To man amma aw khassa, علوت جميع المرسلين جلالة فأنت رسول الكائنات ولن تحصى. يا رسول الله، علوت كادوكك أكن جميع المرسلين دكان من زني جلالة وجن جلالة، فأنت رسول الكائنات. manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai ne wato annabin dukkanin kasantattu sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin walan tuhsa, wanda idan aka ce za a kidaya wa'innan ka'inatun duk ba za su kidayu ba, to kai kuma kai ne rahama gare su, kai ne annabin su gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. عليك صلاة الله ثم سلامه من الذات حق الذات للمصطفى نصا. من الذات حق الذات للمصطفى نصا. tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min الذات, daga Allah subhanahu wa ta'ala, حق الذات للمصطفى نصا. nassin wannan wato salati yazo a bayyane daga Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salatu Allah thumma salamu yuqarribuni al-mahi al-balali alladhi khussa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dalilin wannan salati kuma al-mahi al-balali, mahi al-balali, me share bata sallallahu alaihi wasallama, yuqarribuni, ya kusantar da ni, alladhi khussa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da abin da bai bawa wasu halitta ba. Alaihi salatu Allah thumma salamu ma al-ali wa sahbihi al-kiram man awsa.
tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mal ali tare da alayensa wal ashabi da sahabbansa wa man ausa da kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya da su a kitaballahi wa itrati, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana littafin Allah subhanahu wataala da kuma ahalin gidansa. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tashe mu a cikin masoyansa sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا يا ربنا يا خالق العوالم يا بيننا وبين كل ظالم كل بين حسنات وجعلنا بلا الحسنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.